وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. muna cikin mukhtasar tsani shayi na 47 ƙasa ko sai ƙasa wayan zahara aibin fi ba abu mabi'u shi ne ko wata in aibi ya bayyana fi ba abin mabi a cikin sashi abin sayarwa almuta'addidu wanda yake wato ba guda ba ne kenan suna da yawa almuqawwamu kuma wanda yake ana kimanta almu'ayyin sannan ayyunan ne fi akadin wahida an kai wannan ciniki cikin kulli guda wa falal mashari rabdul annabi wato shi mai sai ya samu shi mai da sashi abin da aka aibi alabai akan mai shi wa ruju alai bi hisabbi sai ya koma ya ci a bashi sauran kuɗin da an kaga abin nan da aibi ya alba'abul mardudu wato sashi abin da an ka wato mayar sai a ce shi mai sai su bashi mayar da waɗannan kuɗi samun jami'i wato daga kuɗin da aka yi ciniki duka wala zama hota masu kullu abu ya lazumce shi rike sauran abin da ya saya sani wanda Allah ya yi bai sati yi da rabonsa wato kenan idan mutum ya sai abin da ya sayi abin nan yana da yawa ɗaiɗaikun ababe ne ya sayi amma suna da yawa daban-daban suke amma kuma abu guda ne bayan ya saye shi sai ya gasa shi da illa to ya samu ya mai da abin da adda illa wata sai a ba shi kuɗi ne kuɗi abin da adda illa misali mun gano wannan ko sai hadisa cewa ga kima abin yake wa zalika bi taqwamin salimi yadda za a gano yadda za a biya kimar wato za a kimanta abin da Allah ya yi wado shi kadai wala bi wado sannan kuma abin da wal ma'ibi ba a wado sannan abin da adda abi shi ma mai kima shi kadai waje mai alkimata na sai a hada kima biyu duka wa nasabatu kullu minhuma sai a kuma abin na alisa kowane yadda ya kama limaci ma wato ga taron mai kyawo da abin da wato an mara kyau haza idza kana samanu mithliyan aynan aw ghairi wato in ya zan kudin nan wato abin nan kudin mithliya din nan aynan aw ghairi wato kudi ne ko kuma ba kudi ba idan mutum ya sai buhu 100 ba sai buhu 100 sai ya samu 20 ba na kwarai ba to sai ya koma tunda an san kudin kowane da sai ya koma ba shi kudin buhu 20 waɗanda ba su da kyawu ko kuma in abu ne wani ya wani girma kamar doya aka zo aka yi cinikin ta sai aka tarar da wata da illa wata ba ta da illa sai ya cire waɗanda aka illa sai a koma a yi mai illa kuɗi a yi kuma mara illa kuɗi to sai ya rike wanda Allah ya lau sai ya ci a biya shi kuɗin waɗanda ba su da lafiya to haka dai ake ma abin sai su duka to wayan kana muqawama raja'a bi satil ba'dul mu'ibi min al-qimati wayan kana muqawama kuma abin da ake ma kima ne raja'a bi satil ba'dul mu'ibi ta sai ya koma da sashen da rabon sashen wanda adda aibi min al-qimati da kima shi ma wannan idan mutum ya sai abin da ake kima kamar raguna ko shanu ko tumaki ko motoci ko mashina ko janaritai ko wayoyi an ka zo aka yi ciniki ba a ciniki sai ya ga sashi da illa to sai ya mai da masu illa sai a lisa
menene kuɗin wato kuɗin masu illa sun hakama sai a bashi kuɗi ne shi kenan sai ya rike wanda Allah ya sa. To in abinci ne to wannan inda ya yi kyawo in ba abinci ba a canza mai in ba abinci ba ya yi ila mana kai gare shi koda ba shi ne ana yin haka koda ba shi ne ba yin kari ba koda ba shi an mutum ya sai abu sai ya koma kaga yan bashi ne dama bai biya ba in yan mayar da masu illa sai a biyu su kudin waɗanda Allah ya gani in kana samar lil mabi'i muqawwaman mu'ayyanan muta'addidun Allah zahara aibun fi babi sil'atam to shi ma abinda aka ce a koma ma kima in ya zama wannan abinda aka sayi ba da kuɗi aka sayi ba an saye shi ne da kuma abin sai suwa ai sha muqawwama shi ma an biya da abu wanda aka yi ma kima saboda haka sai a koma ma kima kamar mutum ya sayi abu ya sai abu amma ya ce da wani abu zai biya kama ya sai mashina ya ce zai biya da janaritai ko ya sai motoci ya ce zai biya da mashina ko kuma ya ga sunan dai ire-iren waɗannan ababe wanda aka yi mai kima to shi ne sai a kuma a yi kima lahiyayye sannan a kima mara lahiya sannan a ba shi kuɗin mai illa ya riƙe wanda Allah ya yi kun gano wannan shi ma to wato tabar liƙimati ya malabai ilamil hukumi sannan in alƙali ne in ma masu sulhi ne to shi zai kula da kima abin nan ranar da aka yi ciniki ake kula da kima ta ba ranar da mai yanke hukunci ba abin da sa ake faɗin haka cewa ranar sayarwa ko ranar hukunci kasuwanci dama wani lokaci abu na yin sama wani lokaci abu na yin ƙasa ko ba haka kasuwanci yake ba to tun da haka yake to ana zartar da wannan kima abin nan kima ranar da aka yi ciniki lamun hukum ba ranar da mai hukunci yanke hukunci ba to in an kai haka an ka bashi sauran kuɗi na yi kuɗin da abin da bai da kyau wanda ya sayi to wa alzamuhu at-tamassuku bis salim shi wanda ya sai kayan nan ya lazamce shi shiriki wanda Allah ya lau bi sati gwargwadon kimar da ya kama kamar ya sai abin miliyan masalan da aka samu mai illa na 300 to sai ya rike na naira 700 sai a bashi kudin abin nan sai a bashi 300 kun gano mana sama da auki matin ko dai a koma yan abin da aka sai da kudi ne ya biya to nan in yan mayar sai a bashi kudin da abu mai illa in kuma ba kudi ne aka yi ciniki ba kamar wani hinkakare ne misali ya ba da wannan an bashi wannan kun ga adda ciniki ne ko to saboda haka to abin da adda illa sai a yi mai kima ce to illa abin nan da yanka bashi illa ta kima ta koma kaza to shi za a bashi fi kullu halin to haka ake yi dai ala ayi halin haka aka ce illa an yakuna ba'dul mu'ibi al-akthara min an-nisfi sai fa inda ya zama abinda mai saye ya saye wato yana da illa yayi da rabi ya sai abu da illa ya sai abu sai ta yi gani rabi na bai da kyawu wa haka sa kashi 3 kashi 2 an mara kyau guda an mai kyau to nan kan falaisa lahu radduhu babu damun mutun shi mayar war ruju' bihi sati shi koma da kasonsa mena na kuɗi a kimata ko kima idan mutum ya sai abu bayan sai abu sai ya ganai wato da illa da tahirabi ko illa da arabi to nan ba a ce ko kuma illa da tahirabi dai to nan ba a cewa shi rike mai muni a rike ya bashi mai kyau a biya shi kuɗin wanda bai da kyau idan mutum ya sai abu aka samu mahi yawa bai da kyau to ba shi rike ɗan kaɗan a bashi kuɗinsa
ga wanda ya fi yawa. Kamar ya sai abin naira 1000, ya sai abin miliyan, sai ya samu wato na 700 duk ba da kyawu, na 300 a da kyawu. To duk yadda yake son wannan mai kyau din nan ba zai rike shi ba, ya ce a bashi naira 700. to ya zai tun da ba a haka nan, bal a'a in ma an yi ta masaka bil jami'i, ko dai shi rike duka da mara kyan da mai kyau duka, aurar ko ko ya mai suwa duka. Kun gane ko? To haka zai yi, ko dai shi rike duka ya hankura, ko kuma ko dai ko ya mai suwa duka a bashi kudin shi. Abu ba abin salimi bi jami'i samadin abin nan, abu ba abin salimi ko kuma da sashen lahiyayye bi jami'i samani, wato da dukan kudinsa. Tabaran ya rike mai kyau din, kamar misali ya sai abin miliyan guda, sai aka samu na 700 abai da kyawu, to na ɗaya ko ya rike da mai kyau da mara kyau a kan miliyan din, ko ya mai suwa duka a bashi miliyan din shi, ko kuwa wanga da Allah ya yi na 300, ko ya rike shi akan madadin miliyan din. Kun gano wannan? To haka za a yi, saboda haka shi mai sai an bashi zaɓi, ko ya mai suwa duka. Ai babin mamaki ba ne wanga lahiyayyen ya nuna kariba. Kun gano? Ko kuma yana yiwa wannan mai kyau din nan zai wani aiki ne da shi muhimmi, kuma ko kuma ya yi bida bai samu ba, da haka in ya kuce mai samu ne kuma yana da abin nan wahala gare shi, ila kame ya koma samu nai sai ya wahalar da ta naira 700. sai ce don wannan ta bari rike wanga babu komi, mara kyan ma bai so ya dauka, don ba abin mamaki ba ne. Ya danganta ga wannan abin da ake sai, don duk abin sayan duka komi ya shiga ciki. Wato hana cikin wannan da yake komi ya shiga ciki, ka sai abu miliyan 1, ka tarar da cewa abin nan ba shi da kyawu, kashi 3/4 bai da kyau, ba ka cewa ka rike wanga a baka 100 kan 300, 700 da nan da waɗanda ba su da kyau mai kaya rike kaya ne ya baka 700. Wadda za a yi dai, ko dai mutum ya rike kayan nan duka da masu kyan da mara kyau din a kan miliyan, ko ko ya mai suwa duka a bashi kudin shi, ko kuwa ya ɗauki mai kyau din ko mi karamci ne ya haƙura. To yanzu mun samu tricota, inda za a ce an samu 1/2 wato rabi. An ka samu rabi shi kenan, shi wannan an ka samu rabi mutum na iya cewa ba shi rabin kuɗi ya rike rabi, wannan babu laifi. Ba shi ne ce ga hannun shekara ta 4 sama ba, illa a kuna ba abin mu'ibi al'aka sada mina nisfi ya yi rabi ko, shi wanda ya nuna kenan yan rabi ne ba laifi. To sannan auya kuna mu'ibi a hadar sha'aini mai tsauje ni, ko kuma abin nan da adda illa abu ne masu auren juna. Idan mutum ya sai abu masu auren juna, to shi ma in ya sai su sai ya tarar da guda bai da kyau, to babu ramar shi riƙe gudan ya ce a bashi kudin guda. ai lasa gani bi haɗihi ma, wato gudan su bai wadatuwa ga barin guda, kun kamar da maza ba su ya zama sai da mata, mata ba su ya zama sai da maza, kun ga haka nan kuke ko ba haka nan kuke ba. To shine ya ce nan, wato ai lasa gani bi ahadihima anal akhir, wato gudan su bai yiwa sai da guda, hakikatan nasu ga hakika ka kofai ne kamar huffi. Mutum ya sai huffi sai ashe guda bai da kyau, ba na kwarai ne ba, to bai cewa zai rike huffi guda, in ya rike guda waya je shi amfani da guda, ba a yi haka nan, duk da yake akwai magana gaba. Wani ali ne kamar takalmi biyu, ya sai takalmi sai guda bai da kyau, ko kila ya ɗauki kafa guda duka, ko ba za mu haka nan, mutum ba zai ce a rike ba. An hukumin ko kuma a'a su waɗannan ma'aura guda biyu hukunci ya nuna wani bai yi sai da wani, kamar yaya
kasi ware ne kamar wato kayan hannu nan ba ana sa kayan hannu ba kwarai to yanzu idan mace ta sa kayan hannu ga wanga hannu na dama ba ta sa na hagu ba abin ya kammala in ta yi haka ba guda ɗaya ka motsi ba kwarai ku ko kun yi sun kuji sun motsa da yawa kwacan to wannan to in mutum ya sayi abin hannu nan ba haka sai don mata na sa shi don ku kusan ko su waye koko haka to sai ta sa sai aka saye babu guda to nan ba a cewa a rike na hannun dama abin na hannun hagu kun gano wannan kun sannan bayan haka shi ma an wakur ɗaya ne haka na yan kunne biyu wanda zai mata shi ta sa ɗan kunne guda ba ta sa guda ba sai ya tambaya an samu fuska to shi ma ba a sayan in mutum ya sayan kunne guda ko mi tsada ne duk wanda yake so to ba a yarda ya riƙe gudan babu guda ba fa laysa lahu raddu wato babu dama mutum shi mai da mara kyau bai sa ta bashi kuɗin shi wata masa kuɗin salimi ya riƙe wanda Allah ya yi to ba a yin haka ga waɗannan illa bi rabahu ma sai yarda su biyu yardan mai sai suwa da yardan mai sayi dan mai an ce an musu dama a yi haka imkani an yi shari'a faɗin ta hukura domin yana yi wa mutum ya samu guda cin ya sayi ya tun bi har intifa wanda yake da shi ya cika guda amfani zai kammala wala zama ba atul mala ya zanto zata duka ba ta yi wa amma in yi an ka bar mai takalmi guda sai dai shiyar ko kuma in shi mai sayayye an ka bashi guda bai samu inda zai na biyu kaga ba to da zartu dukiya ba an to zartar wannan in an san ana samu sun yarda kowa san zai samu wannan ana wato a yi haka ne in ko ya zan ba a samu to ba a yarda ba sai dai a bashi wuri guda mun gano wannan shi ma kun aw ya kuna ma'ibi umma wa yaqiqatin wa waladaha al-mabi'aini fi safaqatin wahida ko kuma mutum ne ya sai uwa da ɗanta suna bayi lokacin da yake akwai bayi sai ya tarar da uwar da aibi ko kuwa ta da da aibi to nan ba a cewa shi mai sai shi riƙe uwar da Allah ya lau ya mai da ɗa ya mai ita ko kuma ya riƙe ɗa da Allah ya lau ya mai da uwa wadda adda aibi ba a yin haka shi ma fala zuwa radduhu wa wata baiwa shi mai da guda lima arzuma Allah min tafarqa tabayyana al-ummi wala domin an ce abin a mai da guda a doki guda wato ya lazimtar da za a raba uwa da ɗanta ita uwa ba a son a raba ta da ɗanta sai in lokaci ya yi karamci ko da a raba uwa da ɗanta sai ya hira amma abin da ya yi sai ya zan baligi da haka yana can uwa ta kai wajen uwa ta ko matsayin uwa ta kamar kakashi da haka ta yana can kai uba kai za ka bi kana tarbiyyar shi kana kula da shi kana ba su komi amma ba an su ga uwa ta ko da ba bayi ba ne ba an su ga uwa sai ta riga in ta da an su da ce ba ta da ba za a bar mata uba ya ci gaba da ɗaukar nan kuɗin makaranta dai da sauransu wahiyar gado ja'izun wato ba halar ba ne illan tarbar umma wato ɗan uwa ba ta yarda ba wa illa jaza an ta da shi kenan ku gano wannan shi ma ko yanzu haka ake idan haka in mutum na jin karatu bai ɗaya bai takaici sai dai shi ya haƙuri bai shari'a an kuwa ɗaya bai takaici wani lokaci ya bai shari'a da wani ya rabu da mata ce shi ɗa ne bai zama gidan nan wannan ba daidai ba ne dole ya batta da ɗanta sai dai ya lallasa in ta yarda abin na a bashi in bata yarda ba a amma shi ka zuwa na kula da su lokaci bayan lokaci yana ɗaukar kuɗin makarantar su da lalura su da maganin su da sutura su da komai shi ke amma in yana son maslaha don sauki ya lallashi uwar in ta yarda shi kenan in ta ce ita ba ta yarda shi na hankuri shi hankuri sai da shi hankuri ko da kirista ce mutu ya auro ta yawan karar lahadi ko shekarar jiya kun ga shi na sa an ka ambaci mubahi ya halatta a yi aure na mubahi kun ga mutum shi aure kirista aure ne mubahi amma ba cewa an ka yi mutum ya aure kirista auren wajibi ba ne ko farilla ko sunna ko mustahabi bai cikin ko guda yana da cikin abin da an ka ce ya halatta ka
to wannan abin da aka ce ya halatta mutum shi yi illar da a ciki tana da yawa don haka don kwaɗayi ya kamata gaban musulmai ka koma ga waɗanda ba musulmai ba domin daga cikin illolin in ƙadar Allah ya sa ta mutu da ciki ɗan da a cikin cikin ta musulmi ne sannan ita kafura sannan ina za a kai ta kun ga za a kai ta makabartar kafurai nan kuwa wato ko da azabar da za ta sha tana sha waɗannan kun ga wannan tun da ba ɗaya don ba ko suna da a cire a shirka sannan babu gado tsakanin mijin da matar babu gado tsakanin matar da diyanta sannan ba ta wankan haiba ba ta wankan jinin biki ba ta wankan janaba kazamta zalla sau da ita sa a tanwa tana kashe mamuriya shi ke nisan mutum ya karkace sannan kuma wani ko ba a rabu ba aiki ya rabu ma ƙwarai ko to kaga duk dai wannan amma an ce mubahi ne don haka da yawa aka ci abu mubahi to bari ne shi ne yake don da ba can an kai ta yake ba amma duk abin da an ka ce wajibi ko farilla ko sunna ko musabi shi an ba ta tsaya ko ne don haka wannan abubuwan suna nan da daman gaske wasu wani lokaci ma mutum aure su akan samu wato suna rabi da rabi in kana nan bisa ga daidai in ba ka nan tana can daidai mata sai zo ce ma uwa ta mama za a rima ta kanan ke da ya sasu adam ba su bai ko mutum ya zo ya ce baba ne to baba matar gada wato kanan ka ya saka sai mutum ya ce zai auro ta ko kuma a ce ran jajibir mutum bai da kuɗi ce to zai ɗan kama angulu guda bakwai don yi malam kamar can wurin renon iyan nan da mata za ta yi bayan an rabu to daga zuwa balaga su ne koko kai shi na aka ce daga ko na mataki na farin shira amma dai abin da ya yi bayan sun zan balagai su in maza ne sai sun zan balagai sannan in mata ne sai sun yi amure kuma ko sun yi aure sai mijinsu ya san su da ya mace sannan da ake reno ya hita daga ruwa Allah shiga ta mala malam tambayar da aka yi cikin karatun gane cikin wanda karatu shin malam to yanzu kamar irin wa'anda ke shin ana sa su daga cikin ahalin kitabi ana sa su an gama tuntuni to sai mi to wai ne sara shi ne yau wato haka ne a wani tara shi ya mukawama ta idan mutum ya sai ababe wanda aka yi makima kasu ya bi kamar sutura ya ta mana wada da kuɗi guda fi sabgata wada a cikin kullin ciniki guda fasu hika aka tara sai aka cancanci mai yawa wala zai sama su tuyi ba abu da kalwa to bai halatta shi rike sashe wanda ya mahi karamci aya kalila wanda aka dami mafi daga abin sai suwa mukawwaman muta'adda da abin kimanta wanda adda yawa duk su hika wanda aka cancanci aka tsoro mai yawansa shi ma ba a yin haka ne kun gano ko mutum ya ta ya sai dila guda 10 ashe guda 7 na wani ne sai aka cancanci guda 7 to bai yiwa mutum ya ɗauki guda 3 don da wani ya ce guda 7 na shi ne kuskure ne an kai ɗalibi ilin fisa da bai wato domin ciniki ya ɓaci bisi ƙaƙi aka sanar mai saboda an cancanci abin da ya yawa ba ta masu kuwa baƙi bin satihi wato riƙewa saura da sauran kuɗi ne wato an ya riƙe guda 3 cikin dila 7 madadin kuɗi ne da Allah ya yi da dila 3 a ce zai riƙe dila 3 madadin kuɗin shi sannan za a ba shi kuɗin dila 7 ba a yi don mai abba in sha'an shira'an da sanin majalu wato don wani sabon ciniki ne an kai da kuɗin da ba a an ka jahilita ai izila wala mai satul baki domin ba a san kason kuɗin wanda bai san ba a san rabon sauran da ya rage ba mana da kuɗi illa ba da takawai masaki sai an kimanta wanda aka cancance wal baki kuma sai an kimanta saura
sannan za a gano tun da mutum ya sai dilolin ga in an duk ai musu ciniki an kima an biya to sai mutum ya zo aka cancin su guda 7 to bai yi wa ya riƙe guda 3 a bashi kuɗin guda 7 domin an kai haka nan kamar sabon ciniki ne an kai wanda yake ba san kuɗin wancan ba san kuɗin wannan da ya rage ba amma kenan ya nuna in an san kuɗin su mutum na iya yi in ya san kuɗin su don ba a sanin kuɗin wanga da an ka cancance ba a sanin kuɗin da an ka wanda ya rage sai in an yi musu kima to ma wani ya ɗauki abi ne an zo an bashi abi ne an gano nashi ne an bashi kaga wanga sauran cinikin dila 7 ya ɓaci dan dila 3 kai sai dai za a kuma sabon ciniki a kuma sabon ciniki wani su bata kimatul baki wato kuma ba a sanin kimar saura lijamu wato ga duka lijamu kimata wato ga dukan kima biyu amma wa za za kuma habibi dan habibi ya halitta ya ce wara anna ya halatun qara'at bada tamami shira'i shi dan habibi ya ce a'a ai an san kuɗin abin daga fari rashin sanin kuɗin abin nan daga baya faru dan haka shi yan haka mai fatawa zai ce halal to ko yanzu anan duk wanda ke an mutalladi yana daukan hukunci amma ga hukuncin wato sutura to alhamdulillah alhamdulillah za mu saka dama karatun ciniki na ɗari da ɗan ƙanan yare haka ne to sana akwai neman taimako